san horo a atamfa shi ne lamba dai. Abdul kai gamji ne sare ba ya kauda ka. Kirki sai shago maganar sana'a kuma sai Abdul. Shi ya dauki sana'arsa da muhimmanci baya wasa. Ya samu farar mace bangaren sallah ita ba wasa. Aisha kin auri mai gida ya cike jiransa. Dan babba ga jirgin kasa nan mai wuyar tarewa dan babba dan babba dan babba. Lafiyar maza ita ce ta maza, kada su baka tsoro.